kuna ga wayewa ne ko zamani ne kawai ki ɗau hoto ki sa social media ke da angonki ko ke da mijinki. To wallahi akwai mayu, akwai maye. Idan kika fito kika caɓa kwalliya maye ya gani, shi ba zai ce tabarakallah masha Allah ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana da ciwon maita ko kana da kambun baka, in kaga abu ya buge kaka ce tabarakallah masha Allah, to maye ba zai faɗa ka ba, sai ce kai amma wannan yarinya ta yi kyau. To wallahi sai kin yi zanzana, sai kin yi mashashara, sai kin rame, sai kin yi ƙazuwa, sai kin yi ƙuraje, sai kin kamu da ciwo a je asibiti a duba kwamfuta kaf ba ga ciwon ba. Yanzu abin da yake damun ku kenan, ciwukan ku duk ba a ganin su a skana, saboda na maita ne da na kambun baka. Ku kuka jawo kuma. Al'ainu haq. Wani sahabi yana wanka, bayansa Allah ya masa baya mai kyau, ba shi da dabbare ba shi da tabo, sai zo bakin ruwa ya cire mayafinsa ya ɗebo ruwa yana wanka, sai wani zo zai wuce, shi kuma yana da wannan kambun baka, sai ce kai wane ashe haka Allah ya maka jiki mai kyau, ko sai ya faɗi ya bingire. Aka zo aka ɗauke shi shara aka tafi da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce wa ya kalle shi? Aka ce wane ne? Ya ce a kira min shi. Ya ce halla barakta, dan me baka sa masa albarka ba? Halla ya qatulu ahadukum sahibahu, ya zaka kashe dan uwanka da gangan? Sai ya ce a kawo koko. Kun ji yadda ake wa maye? Kun san wuce ake a tsallaka shi ko? To a zamanin annabi ba tsallakawa ake ba. Sai a kawo koko a zuba ruwa, sai ya zo ya wanke hannayensa, ya wanke kafarsa, ya